Likitoci a ƙasar Saudiya sun yi tiyatar hanta cikin nasara inda suka cire wani babban ƙari mai nauyin kilogiram 2 daga hantar wani mara lafiya. Wacce ta jagoranci aikin Dr. Hanan Algamidi ta ce mara lafiya yana nan yana murmurewa bayan wannan gagarumin aikin. Mutane da yawa a faɗin duniya suna mutuwa saboda sanadiyar cutar hanta. Amma daktar ta ce samar da kayayyakin aiki na zamani da ake bukata sun taimaka wajen irin wannan ayyuka don ceto rayukan mutane daga wannan matsala. Dr. Hanan ita ce ƙwararriya likita mace ta farko a fannin a ƙasar Saudiya kuma ta samu nasarori daga ɓangaren tiyatar sassan jiki. A Najeriya ƙungiyar sulhunta manoma da makiyaya don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban kowane yanki ta fara kewaye jihohin Kaduna, Zamfara, Filato, Nasarawa, Benue da Adamawa da ake samun rikice-rikice a cikinsu da nufin halatto manoma da makiyayan su zauna kusa da juna domin tattauna matsalolin da ke haddasa irin wannan rikice-rikice tsakaninsu, wanda hakan zai ba da damar magance su. Sakataren kungiyar Alhaji Salim Musa ya ce suna samun nasara kwarai a wannan aikin saboda suna samun haɗin kan a wa'anda abin ya shafa. Sakataren ya yi jinjinawa Chief Bola Ahmed Tinubu da ya ce yana ba da gudunmuwa ta musamman tare da bibiyar yadda wannan aiki ke gudana. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta jaddada aniyarta ta kasancewa 'yar ba ruwanmu a zaɓukan 2019 da ke tahowa. Shugaban rundunar shiyar Fatakwal Manjo Janar Jamil Saham ne ya bayyana haka yayin da yake kaddamar da wani jirgin kwale-kwale na zamani na kai hari da kuma rukunin gidaje 25 da gwamnatin ƙasar ta samar domin walwalar sojojin da ke bakin aiki. Manjo Janar Jamil ya buƙaci sojojin da su ci gaba da gudanar da ayyukansu bisa ƙwarewa tare da kaucewa shiga harkokin siyasa ko nuna goyon bayan wani ɓangare. 'Yan sanda a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya sun ce sun tura jami'an su ƙauyen Magami a ƙaramar hukumar Muradun bayan da wasu mahara suka halaka mutane da dama a ƙauyen. 'Yan sandan da aka tura sun kunshi masu yaƙi da ta'addanci, masu yaƙi da fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar SP Muhammad Shehu ya ce an tura 'yan sandan ne don su karfafi 'yan uwansu da aka tura tuntuni domin kawo tsaro a yankin. Ana ci gaba da zanga-zanga a ƙasar Sudan don nuna rashin amincewa kan ƙarin farashin man fetur da kuma na biredi da gwamnatin ta yi. Ƙungiyar likitocin ƙasar ta yi barazanar shiga wannan yajin aikin don tilasta shugaban ƙasar Umar al-Bashir ya yi murabus. Kimanin mutane 20 suka rasa rayukansu tun bayan barkewar wannan zanga-zanga. A shekarar da ta gabata sai da gwamnatin ta yi ƙarin farashin kan kayan masarufi da kashi 70 cikin 100. A lokaci guda darajar kuɗin takardar ƙasar wato Junai ta yi mummunar faɗuwa. Cibiyoyin ba da agaji a ƙasar Indonesia sun tabbatar da mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon sabuwar tsunami a ƙasar sun kai mutum 281 yayin da mutane sama da 1000 suka samu raunuka. Adadin na iya karuwa saboda rashin samun bayanai na wasu yankuna da bala'in ya shafa. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASU ta yi barazanar ci gaba da yajin aiki saboda halin koyon kula da gwamnatin tarayyar ƙasar ke nunawa wajen warware matsalolin malaman jami'o'in da kuma jami'o'in ƙasar. Shugaban ƙungiyar Farfesa Abiodun Ogunyeni shine ya bayyana haka bayan wani taro a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Lagos. Malaman na buƙatar gwamnati ta aiwatar da yarjejeniyoyin da suka cimma tsakaninsu a baya. Yau kusan sati 6 kenan da fara wannan yajin aiki, kuma an yi zama da gwamnatin ya kai sau 6. An kasa samo bakin zaren da zai dakatar da wannan yajin aiki. Ƙasar Saudiya ta yaye sabbin ɗaliban makarantar sojin saman ƙasar ta Sarki Faisal da ke Riyadh. Yarima Muhammad mai jiran gado na ƙasar Saudiya kuma ministan tsaron ƙasar Muhammad bin Salman shine jagoranci bikin yaye sabbin ɗaliban wanda suka hada da ɗaliban ƙasashen waje, inda ya bada kyautuka ga ɗaliban da suka yi fice da kuma bada shaidar kammala karatu ga ɗaliban da aka yaye ɗin.